Ina so ku imaginin wannan abun. Wata rana wani mutum ya tashi daga bacci, fitsari ya matse shi, har wannan fitsarin ya sa ma ya farka daga bacci, to sai ya je banɗaki yana so da saurinsa yana so zai yi fitsari. Da ya je ya gama komai, fitsari sai ya ƙi fita, ya yi nishi, ya yi yin Allah, duk yadda zai yi fitsarin nan ya ƙi fita. Ku imaginin wani irin yanayi zai kasance a wannan abun, ga mara ta cika kuma ga shi fitsarin ya ƙi fita. Haka ya yi ta fama har zuwa safiya fitsarin nan ya ƙi fita, kuma sannan fitsarin nan fa ƙara taruwa yake, mararsa ƙara cika take. Don Allah ku imaginin ya mutumin nan zai kasance. Irin wannan abun yana daga cikin babban emergency da ni kaina ina tsoronsa. Ina fata kada Allah ya jarrabe ni da wannan abun, ko kuma da duk wani ma, kai ko maƙiyinka ma kar kai masa fata ya yi fama da irin wannan abun. Irin wannan abun shi muke kira da urine retention. Irin wannan abun ne idan aka sa mutum roba ta fitsari, aka samu ta shiga ta wuce, fitsarin nan ya fita daga abun nan, kai likitan da kai masa wannan abun sai ya maka addu'a babu adadi. Babu adadi wallahi zai ringa maka addu'a. Na sha ganin irin wannan abun. Irin wannan abun ne za ku ga ya sa babban mutum ya zo kamar zai yi hauka, ya rasa yadda zai yi. A lokacin inda a ce za ku ba shi wuƙa ya caka a mararsa don fitsarin nan ya fita, wallahi zai iya yin haka. So don haka roba ta fitsari ba aba ce wadda za ku ringa jin tsoronta ba, ko ku ringa jin cewa kaza ko tana kawo matsala kaza. A'a, aba ce wadda aka yi ta don ta yi saving rayuwar mutane. Kuma sannan fa duk lokacin da ka ga ka zauna lafiya, kar ka ji cewa ko ƙarfinka ne ko wayonka ne. Allah ne kawai ya ƙyale ka, saboda akwai abubuwa ƙananu wanda in Allah ya maka, wallahi abin ba kyau. Allah ya tsare mu. Allah ya bar mu da lafiyarmu.